Oh, duniya sai a hankali. Yan uwana maza da mata, ku zo ku saurari bayanina. Bayani ne na kan mutane da duniya. Ku fara komi dai a hankali, domin ko duniya ba komai bace. Duniya abinda take so shine ka bi ta a hankali. In ka bi duniya ta hankali, za ka cimma komai a duniya. Ba za ka sha wuya ba, ba za ka wahala ba. Za ka ji daɗin duniya ne in ka ji daɗin rayuwa. In ka bi komai na duniya, za ka ji daɗin duniya. Akwai wa'yanda za su ce sai sun yi kuɗi ko da wani hali ne. Ku gaya musu cewa duniya in ba a hankali ba za ka cimma komi ba, domin ko za ka sha wuya. In ba ka samu komai ko kuma ka zama wani ta haramtacciyar hanya, ka sani kai ba komai ba ne. Cin haramu shine wasu ya zamo musu shine jikinsu. Cin halali kuma shine jin daɗin duniyar wasu. Mun kama Allah, wasu ko sun kama shaidani. Mu dai kan mun gode Allah, Allah ka kara ba mu dama. Allah ka kara ɗaukaka mu, mu kara sa gaba da shi gaba, domin mu ɗaukaka. Mu taimake 'yan uwanmu masu neman taimako, masu son junansu.